Cikin kuwa ya dauka min waya. Kai ala shine wunde ala wunde kunya. Ala shine wallahi ko wan. Ko we man yayi sata wannan waya. Barawi be ci dadi Allah. Ya isa. Ba waya ta nake jin ringi din ta ba yanzu nan. Wallahi be san lokaci wunde ya zo. Waya ce ba shi ya dauko wayan ba. Tariku. Albesa an sata. Tariku an sata. Makaroni an sata. Bani na barawi wana. Dangwari shine ya barawi. Kai kin sata waya. Kin se mboye shine na boye. Ko ba haka? Ku yi min shiru. Ku yi min shiru. Na waya ya nuna waya ya ce mu doka kai. Ken. Aka ce we. Haja. Kai kin se mu mutum. Ba dai satan waya bane ko koma yi yanzu. Kin se mutum girki ko? Yau sai kun bar gidan nan. Yau sai kun bar gidan nan in iska. Haja. Excuse me, Haja. Kana kin ja wannan masala. Ken walai. Ken ni ka ja. Ba ke kin doka. We ya doka. Amma dola ken kin doka. Nin na doka. Kika san boy. To mi be sen waya. Ki se ki siyasa bo waya sini na sa sigal gudu ni. To saya sakani da Allah. We ya nuna waya ya ce mu doka. Ken mana. Ken ni ka nuna waya ka ce doka. Wallahi ba ni na doka ba hannu. Ken. Zakare na wayo dini. Albasa an sata. Tarugu an sata. Tata sai. Balawi. Balawi. Amma ni be sata kwe.